salauta, gidan salauta. Sanawata gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga dukkan makallaci. Sanawata gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga dukkan makallaci kuma mabiyan shirin fim don biyan salautar. Sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallaci na bibiyan shirin. Sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallaci kuma mabibiyan shirin fim ɗin gidan sarauta, ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta mana subscribing, liking da kuma comment. Sanan ne da zagon mun saki duk wasu shirye-shiryenmu shi ke nan ma ɗan uwanku ya gyara mu. Sanan ne zagon mun kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa ba ma iya wannan ba. Har sauran finafinan kanar duka za ku kawo mu yayin ku iya wakin ƙoƙarin duk dai don mu kawo muku abubuwan da muka tabbatar da za su ilmantar da ku kuma su nishaɗantar su balagantar da masu kallo da kuma sauraro. Mun gode a wayata musu abin gushi nan. Ku ci gaba da yi mana subscribing, liking da kuma comment. Ta nan ne zaran mun kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gasken gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuke na bidiyon mai kuma jin duk wasu shirye-shiryenmu. Wannan ka samu mai sauƙi ga zub monetizing mai sauƙi na su. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gasken gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuke.